lauren yawale. Mijinki yana son kike na kulla wulakanci. Yan gidan ku na son kike Hassan, ya aka yi? Lafiya kala wallahi. Mun yi magana da iyayena sun ce za su zo. Sai dai gaskiya yanda muka yi da ke din ne hakan bai yi ba gaskiya. Sun ce 100 yayi yawa, 50 za su turo. 50 ɗin ka ba su kawo? 50 ne na ba su kawo. Gaskiya iyayenka matsiyata ne. Yanzu Baraka ta yi lalace wanda za a ba da 50 kuɗin sadakinta? Zaman lafiya fa ake nema ba komai. Ungwana ki sha. Ana neman miki yanci gida an ga miki mazan suna da tabbas ne? Gara kina gidanku a karɓi abin da aka karɓa. Alhamdulillah. Malai da kuɗi sun cika ko? Kun shaida? Mun shaida, shi ya bada. Sai takardun gida. Karɓo. To masha Allah. Wannan to alhamdulillah an gama komai. Nan 30,000 ne. Masha Allah. Kuɗin la'ada. La'ada. Mm. 15,000 daga bangaren ta, 15,000 daga bangaren sa. Haka aka yi? To haka gida ce. Hakan ma kaga abin lissafin sai ya fita. Na gida ne. Tunda mu uku ne gashi abin ya zo da gida ka goma. Ka gani? Mazaji. Ke kuma wace ce? Daga ina? Ke? Wannan? To wannan 'yar uwata ce. Allah sarki, yanzu ne ya dawo daga aiki kuma yana ciki yana bacci. Sai ya tashi. Au kina nufin yanzu to ba za mu gaishe ba?